Nabi ya ce daga cikin mutanen da Allah ya fi tsanarsu a filin hisabi akwai mutumin da zai je ɗauko al'adar wasu ya shigo da ita cikin musulmai. Wannan ita ce ɗabi'ar mutane a yau. Kar ma a yi aure ka ga abin mamaki yanda musulmi ke ƙoƙarin ya yi auren al'adar wasu ya kawo cikin al'umma saboda ya nuna farin cikinsa. Babu ruwansa da fasadin da ya dasa bai damu da shi ba. Saboda ka bukukuwanmu sun koma irin na kafirai. Ko ƙarya ne bukukuwa sun koma irin na kafirai za su mana mutum za a yi buki ka ji a ce maka akwai ranar ƙauyawa ko to kuma mu ce ya daina ma koyi da mutumin kwarai sai ba ƙauye ranar ƙauyawa ranar amarya ranar ango ranar uban ana ka samu wannan fasadi ne yake yaduwa ta ƙarƙashinsa kuma babu wanda bai sani ba amma yadda ka san wato mun mai da haram ya zama halal wanda ma zai faɗi hakan ba a ƙaunar shi saboda manya abinda suka sa a gaba kenan babu wani babban mutumin da zai aurar da yarsa bai yi sha'awar fasadi ba saboda haka za a kama babban hotel a ɗinka mata kaya irin na kafirai ko ka ga ya musulma tana jan riga wai wedding gown yadda ka san baturiya a coci ake ɗaura auren sannan bayan an gama ma budurwar za ta zo ta tsaya da ubanta ta yi rawa ko bai faruwa wannan fa yana ƙarƙashin yaɗa alfashan da Allah ke magana wanda daga duniya Allah ya alkawari sai ya maka azaba kafin a je lahira kuma shine muke gani yasa kasar ta rikice rayuwar ta yi daci saboda zunubin ya mana kakato ta ko'ina saboda yawan laifi mun ma kasa gane me muka yi wa Allah bala'i ke saukar mana saboda bala'in yayi yawa